Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so a yi fartajen bidiyon ga ai like din bidiyon nan. Hakan yana sa duk bidiyo muka azo kai saurin ganin shi. Wannan yan uwa yau campaign ne, yau rana ce ta campaign wanda muka hito mu yi campaign saboda akwai yan uwa yan Niger waɗanda suka ce ba sa son Chinese saboda ba shi hita waje. To tunda Allah ubangiji ya sa da tashi ta kuma sai yayi bati duk wani rakwar na shugabannin nan ƙasa na Niger sai yayi bati kin wannan rakwar kin gaba ɗaya. Kenan ina da bani cewa yau Chinese zai samu ƴaƴa sabi da yawa. Haka muke tsammani. Na farko duk irin kiyayyar da kuka yarcani ya je garuruwanku duk ya bi ko ina da ko ina. Kai kana kiyayyar shi amma kaga tsohon ka ganga gare shi. Ko da mun san da cewa yanzu nan babu wani wanda baya son cani sai dan barawo ko barayin ma dai barayin ma sun shiga ruhuna sun zamana tare da canin. Sai dai diyan barayi su dai na zuwa ba su bukatar cani. Dan barawo babu radda dan burgudu ya rasa horon bundi. Shi an koya an ci sai da swata an koya mai swata ta yi kusa gare shi ba shi swata an kara wannan abu kenan ba radda zai ganin sha wannan abu saboda an saba ci sai da swata an suturo sai da swata yanzu swata ta yi kusa shi ma ya ka gare an tar wannan abu kenan ba radda wannan shugaban kasa zai musu daɗi da haka diyan barayi su dai ba su san cani yanzu ba barayin su sun bi diyan barayin ne yanzu ba sa san shi sannan sai mu dawo ga an ce muna ana faɗa da mu ne akan ana izo muna wai ana faɗa da mu a koya muna musulunci wai eta islamic ƙasa irin Niger wadda adda 99% musulman ana so a koya mata addini. Mali ƙasa irin Mali wadda adda 90% musulman ana so a koya mata addini. Ƙasa irin Burkina wadda adda 63.8% musulman ana so a koya mata addini. To kakana za mu yi. Sannan kuma sai ni dibi abun sai ni ga wasu ƙasashe makwabta irin namu in ka ɗauka example ga ƙasa Cote d'Ivoire suna da 42.5% musulman kaga tun nan duka waɗannan ƙasashe namu uku mun cire musu ga musuluncin ma. Sannan mu dawo ita ma ƙasa makwabciyar mu Benin ita tana da 34.1% musulman amma mu masu yawan mu da adda yawan musulman tare da mu da aka so a koya mu addini. Dan haka ƴan uwa ba wani abin da ake faɗa da mu akan shi bancin su solke mu arzikin mu na ƙarƙashin ƙasa kawai ake faɗa da mu akan shi. Dan haka idan za mu bude idanunmu mu bude idanunmu shugaban ƙasa ya riga ya datsa hanya ya ce duk mai biwa shi biyo akai wannan shine kawai ya gwada muna yanda aka revolution da ya tashi yawon shi kuma da zai hitowa da ya tashi yawo sai ya je ƙasa a cikin mota ya bi kowa ya gani irin hanya wadda aka kogob da mota ta shugaban ƙasa abinda shugaban ƙasa bai taɓa yi ba ko da ba ma wai da region zuwa region ba ko kilo 40 zuwa 50 babu shugaban ƙasar da yi shi a mota aka je da shi wani region. Yau ga shugaban ƙasa ya ɗauki wajen kilomitar dubaye a cikin mota ana yawo da shi. Yan uwa menene muke so? Abun da nake kira ga ƴan uwa ƴan Niger wallahi tallahi mu aje hasada ba abin da za ta kara mu gaba bace. Karkace babu babanka nan uban wani na annan ba za ka taɓa goya mai radda ubanka ya dawo in ba a goya mai baya ba kaka za ka ganin ba a yi maka biyayya ba. Kenan duk wanda ya zo kamar yadda aka goya ma naka idan wanda kake son in wani ya zo wanda ba naka ba Allah na kashi ba kai kawo shi ba a taro a haɗa kai a goya masu su ci gaba da aikin ƙasa. Kamar yadda in ka gani waɗanda shugabanni suka wuce wanda muka ce sun yi aiki idan da ba su samu goyon bayan 'yan ƙasa ba ba za ku ji daɗin yin wannan aikin ba kenan ƙasar ta adda dai so ba shugabannin ba duk wanda ya zo ya nuna zai gyara ƙasa a taimaka mashi yau kowa ya to ya ce Muhammadu Shehu ya yi aiki a cikin Niger to alhamdulillah ya samu goyon bayan 'yan ƙasa shi yasa yi wannan abun shi ma wannan da Allah ya kawo shi a goya mai baya a gani in Allah ubangiji ya yarda zai yin hiya da wannan tunda duk wanda ya zo addu'an mu ya wanda ya wuce haka yan Niger kowa ke zo da haka ina kira ga dukkan yan Niger duk dan Niger wanda duk sunan shi dan Niger dan Allah mu aje zage-zagen junan mu aje cin mutuncin junan mu komo mu goya mu kasan mu baya assalamu alaikum